ta so na yi hijira ba za na dawo ba, sai na gano ki a bar so jira ne gani tafe. Sila ta so na yi hijira ba za na dawo ba, sai na gano ki a bar so jira ne gani tafe. Ni dukkanin lamari Allah na sawa, wanda shi abin dama in aika sakona, so ne ya zan ajali mai sa mutum kuka. Sila ta so na yi hijira ba za na dawo ba, sai na gano ki a bar so jira ne gani tafe. Wasu sun shigo a gari, wasu na akan hanya, zuciya ashe kabari mai sa mutum amari. Sila ta so na yi hijira ba za na dawo ba, sai na gano ki a bar so jira ne gani tafe. So ne ya sa na fito na bar gida namu, gani inda babu uwa balle abokina, na bar mahaifata wata rana zan dawo. Sila ta so na yi hijira ba za na dawo ba, sai na gano ki a bar so jira ne gani tafe. In kasa gane so shi ba idanu ba, kuma ba makaho ba, bai sa mutum yanayi mai sa ayo murmushi. Sila ta so na yi hijira ba za na dawo ba, sai na gano ki a bar so jira ne gani tafe. Mai sanya kunci ne mai sa ayo hijira ko ba a shirya ba, so ba ya tausayin yaro bai babba ko ma maraya ne. Sila ta so na yi hijira ba za na dawo ba, sai na gano ki a bar so jira ne gani tafe. Kuma baya yin shawara in za ya kama ka, dokar sa kai haɗari, so ba ruwan shi da mulki ko sarauta ne, ko gwamna ko shugaba ko ma minista ne, ko da a ce talaka. Sila ta so na yi hijira ba za na dawo ba, sai na gano ki a bar so jira ne gani tafe. Shi asalin so in mun riga da mun sama, tun daga annabi ne Adamu da Hauwa, wanda ya ji tushen so ba za mu daina ba. Sila ta so na yi hijira ba za na dawo ba, sai na gano ki a bar so jira ne gani tafe. Na rasa samun masu shari'a da lauyoyin da za su sa so ni ya min uzuri, in so nake bayane. Sila ta so na yi hijira ba za na dawo ba, sai na gano ki a bar so jira ne gani tafe.